Babbar Kotun Jihar Kano mai lamba 11 da ke zamanta a Bamfai ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu ta fara sauraron shari'ar mutanen nan huɗu da ake zargi da kisan matar aure da ɗaukacin iyalanta a unguwar Cirancin Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Kisan gillar da aka yi a ranar 17 ga watan ɗaya na shekarar 2026 da misalin ƙarfe 11 na safe. Wanda ya ɗauki hankalin al'umma a ciki da wajen Najeriya kasancewar ba a saba ganin irin wannan mummunan aiki ba. An dai gurfanar da Awwal da aka fi sani da Breka da kuma Yakubu Ɗayyabu wanda aka fi sani da Wawu, sai kuma Isyaku Yakubu wanda aka fi sani da Sobe, yayin da aka karanta musu ƙunshin tuhumar da ake yi musu. Umar Awwal ya amsa laifinsa na kashe Malama Fatima Abubakar da 'ya'yanta 6. Sai dai ya ce ita Fatiman ita ce da kanta ta jefa jaririnta a cikin rijiya domin gudun kada ya halaka, inda Yakubu Ɗayyabu da Isyaku Ɗayyabu suka musanta waɗannan zarge-zarge da aka yi musu. Lauyan da ke kare su barista K.I. Abdulkadir ya roƙi kotu da ta ayyana wancan a matsayin wanda bai yi laifi ba, kasancewar babban laifi ne da sai an gabatar da shaidu a kai, kuma kotun ta amince da hakan inda ta ɗage shari'ar zuwa ranar 24 ga watan Afrilun shekarar 2026 domin sake gabatar da su a gaban kotu. Kotun ta kuma zargi mutanen da laifin kisan wata yarinya ƙarama mai suna Hafsat Awwal da ke unguwar Sabuwar Gandu, wadda ake zargi sun yi mata fyaɗe tare da ƙwaƙule mata ido, wanda ake zargin sun kaiwa Isyaku Yakubu da niyyar yin harkokin tsafi da idon. Waɗanda ake zargi dai sun musanta tuhumar da ake yi musu, yayin da lauyoyin gwamnati barista Salisu Muhammad Tahir da barista Bashir Kabiru da kuma Safiya Yahaya Yalwati da sauran lauyoyin gwamnati sun roƙi mai shari'a Nasiru Saminu da ya ba su wata rana domin gabatar da shaidu. Lauyoyin da ake kare su barista K.I. Abdulkadir da A.S. Tunkuyau da J.A. Musa sun ce ba su da wani ja a kai. Kotu kuma ta ɗage ta saka ranar 27 zuwa 28 na watan Afrilun shekarar 2026 domin sake sauraron ƙarar. Sai kuma wata tuhuma da aka yi musu ta kisan matar aure da kishiyarta a unguwar Tudun Yola wadda ba a karanta musu ba, sakamakon sun ce lauyoyin da za su kare su ba su hallara a gaban kotu ba, inda aka ɗage shari'ar zuwa 20 ga watan Afrilun shekarar 2026 domin a karanta musu ƙunshin tuhume-tuhumen da ake yi musu a gaban kotu.